ka tambaranki uwar marayu ya mai rasan da mama dakta hajiya amina. Kullo ka tambaranki uwar marayu ya mai rasan da mama dakta hajiya amina. Farko na sanya Allah mamallaki na kai ne ka kaki raina. Ubangiji na Allah ka yo salati gunta shugaba na manzan madan amina. abun rukuna alihi sahabai shurafa una sako sirrin ya annabina. suna a raina Allah ka sa da mama anta amina dawar da ba ta kyama. ya mai rata goza Ta na ce da